masu kushenka. Hey! Ta! Ba ni kiɗan gwamna gwarzo. Uba Sani Farin Jakada. Uba Sani Farin Jakada. A yau jama'a sun yi shaida. Uba Sani Farin Jakada. Namu gwamnan san bai da ganda. Uba Sani Farin Jakada. Gaskiya ya riƙe kuma ya tsaida. Uba Sani Farin Jakada. In ya ɗau aiki za ya ida. Uba Sani Farin Jakada. Gwamna ga ubanan jarumin. Uba Sani Farin Jakada. Namu mai sanya gaci gaban. Uba Sani Farin Jakada. Shi yake kishin al'ummarmu. Uba Sani Farin Jakada. Ga gwamna garkuwanmu. Uba Sani Farin Jakada. Mai maza mai mata gwaninmu. Uba Sani Farin Jakada. Kayi taka kuma kayi tamu. Uba Sani Farin Jakada. Mun ga aiki kuma ka biya mu. Uba Sani Farin Jakada. Kauye da birni na ta samu. Uba Sani Farin Jakada. Aliyu Haidar ne ke ta waka. Uba Sani Farin Ni ga Jakada. gwamna uba na yi barka. Uba Sani Farin Ga Jakada. sabon MD mai gidanmu, Uba Sani Farin Jakada. MD ne na Kaduna Line. Uba Sani Farin Jakada. Injiniya Inuwa Ibrahim, Uba Sani Farin Jakada. Uba Sindiji na Kasira. Uba Sani Farin Mai Jakada. kunga mai kauna ga gwamna. Uba Sani Farin Jakada. Gwamnan zuma kowa ya lasa. Uba Sani Farin Kai ka Jakada. ce mi waka ga gwamna, Uba Sani Farin Jakada. ayyukan gwamna dumu zana. Al'ummar Kaduna sai mai masa uzuri, Uba. da akwai tarukan aikin gyaran gari. Uba. Suna kin karaku ya sa kai katari. Uba. Ka zam gwamna yanzu dole su dau hakuri. Uba. Haɗakar mawaƙa yau mun matan bari. Uba. Uba Sani gwamna ba za su yi taka ba. Uba. Al'ummar Kaduna ba za mu guje ka ba. Uba. Alkairin Kaduna, Yara za a yi Kaduna. faru sau yau Kaduna. Yara za a yi Kaduna. Kuma barna yau Kaduna. Yara za a yi Kaduna. Farin gwamna ka yi suna. Yara za a yi Kaduna. Yau ilimi ka sai ta nan ma. Yara za a yi Kaduna. Magauta kuma sai dai su suma. Yara za a yi Tallafin Kaduna. noma ma kai da dama. Yara za a yi Kaduna. A yanzu tsaro ba ma husuma. Yara za a yi Kaduna. Zaman lafiya ya ba da himma. Yara za a yi Kai ku Kaduna. kyala kashi na ɗauki nama. Yara za a yi Kaduna. Ayyar mata sai ku taso. Yara za a yi Kaduna. Tallafin ku zo don ku an so. Yara za a yi Kaduna. Iwaye ne a ayari na mawaka. Imamin birni da Uba karkara. Sani na 'yan Kaduna. Da kishin birni da Uba karkara. Sani na 'yan Kaduna. Da gyara birni da Uba karkara. Sani na 'yan Kaduna. Hakika ka zo da Uba gyara. Sani na 'yan Sai Kaduna. kumar mai ihu da ƙara. Uba Sani na 'yan Namu Kaduna. gwamnan dan ya bu saura. Uba Sani na 'yan Gwamna Kaduna. mai ilimi. Gwamna. Gwamna ga malami. Gwamna. Gwamna mai nazari. Gwamna. Gwamna ka ci gari. Gwamna. Dole mu yi fahari. Gwamna. Tun daga nagari. Gwamna. Gwamna mun ga tsaro. Kaduna ta zama tsaf-tsaf. Maza dan waka yake ta baiti ya gwamna. Lallai jihar mu ce Kaduna. Gwamna kana ta Ku zo gyara. duk ku ji al'ummar Kaduna. Gwamna kana ta gyara. Sani yanzu zai yi gyara. Gwamna kana ta gyara. San kogin ciki da kara. Gwamna kana ta gyara. Kaduna yanzu babu saura. Gwamna kana ta gyara. An na kace na ce da sara. Gwamna kana ta Mun sha gyara. tabara yanzu mun sha yasin. Mun kawo da 'yan baran da mun ja saddin. A harkar sufuri a yanzu an inganta. An kawo ci gaban da an alkinta. Motoci guda 100 domin kai kawo a Kaduna da zariyar mu har da kafancan. Sannan ga babban tasha fa an samarwa. Manda ta minal arewa babu irinsa. A karkashin MD injiniya ini wandai. Abdul Zazzau ne nake ruwan baitina. Da tawagar mawaka kun ga sakon MD ne. Mun wake namu Uba Sani gwamnan amana. Ku ƙara haƙuri jama'a. Uba Sani na aiki. Ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo. Ƙara ɗan mara gwamna ka kyala masu kushen Da ka. fari za na sa Allah kalikin magatanmu. Ku ƙara haƙuri jama'a. Wanda duka komai za mu yi shi yake ba mu. Uba Sani na aiki. Ƙara bani baiwa in
wake gwamna dai namu. Gwamnan Kaduna alheri. Uba Sani buldoza gwamna masanin aiki. Ku kara hakuri jama'a. Uba Sani na aiki. Ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo. Ƙara ɗan marabam da ka kyala masu kushen ka. Duk masuncin kirki zai iya hawan gora, tunda ba naman arziki jikin fara. Ayyukan Uba Sani Kaduna mun mora, zai tsare mana haƙi ya karkaɗe ƙura. Ga tsaro a jihar mu daina kai ƙara, mu ƙara yin uzuri gwamnatinmu na aiki. Ku kara hakuri jama'a. Uba Sani na aiki. Ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo. Ƙara ɗan marabam da ka kyala masu kushen ka. Injiniya Inuwa Ibrahim ya ce mu ce gwamna. Gwamnan Kaduna alheri. Uba Sani gwamna ayyuka yake akan tsari. Uba Sani na aiki. Yayi gaskiya ga wasu ko sai na da kun shari'a. Gwamnan Kaduna alheri. Masu ce ku ce kan mulkin ka ba su tasiri. Uba Sani na aiki. Addu'a muke uba gwamnan mu mai nufin kairi. Uba Sani na aiki. Gwamna Uba Sani mai hali na gaskiya jari. Gwamnan Kaduna alheri. Mu kara hakuri gyara ba a mai garaje. Al'ummar Kaduna mu nutsa mu yau hasashe. Masu ce ku ce to da akwai naɗi a lauje. Ku zo mu haɗa ƙarfi don ci gaban jihar mu. Sindiku ɗan mamake waƙa uban Ku Nafisa. kara hakuri jama'a. Uba Sani na aiki. Ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo. Ƙara ɗan marabam da ka kyala masu kushen ka. Uba Sani alkhairi ne ga talakawa, mai tausayi na al'umma ne ga ware kowa. Sashin tsaro Uba Sani gwamna na ta fama, da ɓangaren wuta gwamna Kaduna mun gani ma, da ɓangaren ilimi komai yana ta girma, da ɓangaren lafiya a Kaduna babu tsama, da kyautuka yawa gajiyayyu gida-gida ma, ga tallafi na gwamnati kauye da ma maraya. Abdul Zazzau ina wakar ba da juya baya, Allah ya kare kare Uba Sani gwarjaman Ku gwamna. kara hakuri jama'a. Uba Sani na aiki. Ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo. Ƙara ɗan marabam da ka kyala masu kushen ka. Komai duhu ko sai dai kura, a radi 'ya'yan karnai basa wa zaki komai. Musan da kaska a dai tana da haushin kifi. Uba Sani gwamna mu sai kai, ko na san ke ka dole gwamna sa barka. Ja mu je zuwa gwamna ayyukan ka kasuwa, na mu sarkin waka ja ka kai mu ga gwamna. A tare da lokaci gwamna su daina tsokaci gwamna, ƙaryar mazambaci sun kahu wasu ma sun faku su ga kaya aibu. Uba Sani Kaduna yau ta kafu da zuwan ka gwamna. Uba Sani tallafi amana da zuwan ka gwamna. Uba Sani dai mu je dai gaba dai gwamna mai san talakawa. Yau sarkin wakan sarkin Zazzau ne, Isma'il a fadar mai girma. Ku kara hakuri jama'a. Uba Sani na aiki. Ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo. Ƙara ɗan marabam da ka kyala masu kushen ka. Mun ga ayyuka talakawa muna ta gode ma al'umma, ina labarin jihar Kaduna, bangare na zirga-zirga dare da rana. Gwamna ya yi aiki ciki har wajen Kaduna, yanzu mun ga sauki talakan jihar Kaduna. Akwai wadatuwar motoci jihar Kaduna, titunan mu dodar yake yankunan Kaduna. Kai uba Sani uban jihar Kaduna, cinye ayyuka karka bari su bata suna. Harkar sufuri an sai tashi mun ga yayi, masu bus da na fi faɗa kawunan su sunye, har da 'yan tirela wannan shirin ga yayi. Mun ga bus na zirga-zirga irin na yayi, wanda gwamna ya kawo cikin garin Kaduna, don mu samu sauƙi jama'ar jihar Kaduna. Zariya da kafancin da cikin garin Kaduna, ku dubi babbar tashar mu da ke cikin Kaduna, wanda kafa arewa ba mai dara ta suna. Manda modern terminal na 'yan Kaduna, a ƙarƙashi na MD sufurin jihar Kaduna, injiniya Ino
fasindiji na Kaduna. Ana shiri na kawo jirgin kasa Kaduna, wanda za ta yi jigila nan dare da rana, Zaria zuwa Kafancan har cikin Kaduna. An kirkiri manhaja don mu samu sauki, wanda matafiya za su yi bukin da sauki akan wayar salular ku da dinga yayi sauki, wato digitization Kaduna landa sauki. Uban dawaki mai waka na bina ga sauki, a tawaga da sarkin wakan ja gaba kenan. Ku kara hakuri jama'a, Uba Sani na aiki. ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo, ƙara ɗan marabam da ka kyala masu kushenka. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Kwana cikin gidanka ba mai maka wubu da sauri. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Ba wani mai firgita ka ko kowa ya saka sauri. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Da mun rike rabbana ilahu makagi ga kowa. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Sannan ga fasalatika na manzo ba mu da su ba. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Kaduna Kaduna Duna jihar mu tana da girma. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Jami'an mu suna ta aiki kauye ke zuwa ga birni. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Malaman mu sana ta addu'a rabbi ya ƙara ƙarfi. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Ga motoci kilos an rarraba Kaduna. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Dan kare lafiya ta al'ummar jihar Kaduna. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Operation kushin kada suna aiki Kaduna. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Sannan jami'ai na kadi suna aiki Kaduna. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Ga sojoji suna ta aiki a jihar Kaduna. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Uba Sani yana ta kokari domin tsaron Kaduna. Mun ga tsaro 'yan Kaduna. Titi sai godiya. Ku kara hakuri jama'a, Uba Sani na aiki. ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo, ƙara ɗan marabam da ka kyala masu kushenka. Damina inda ruwa ta yaba ma zuba shuka ba, manomin kirki ba zai kiyar zuba taki ba. Me kama da zuwa ne ake wa aiki bai zamba. Shi ko gurbin doki mun san ba zai iya folo ba. Idan mutum ya wuce dan kare fa ko ban furta ba. Kun halarci da wajen biyan biki ba wani ne ba. Wanda dama muka so Kaduna yaushe muka sama. Namu gwamnan Uba Sani addu'a ce da hamima. Mun ga ka dau hanyar kula mu dole mu tafa ma. Dan kana duba tsaro da ilimin zamani ma. Bangaren talakawa kana kula kuma da manoma. Kabinan ɗansa bai ɗauki 'yan halin cika ɗerewa. Dina ta mawaka ni dai su kai ba wai ne ba. Na Ku gode. kara hakuri jama'a, Uba Sani na aiki. ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo, ƙara ɗan marabam da ka kyala masu kushenka. Gwamnatin Uba Sani kwarai tana da girma. Gwamnatin Uba Sani tana ta ba da dama. Jihar Kaduna yanzu san babu masu fama. Ga kabinet na gwamna Uba yau suna ta himma. Suna ta kokari don gyaran jihar Kaduna. Sun jajirce kwarai don su ga ci gaban Kaduna. Da su ake ta aiki don martabar Kaduna. Ku kara hakuri jama'a, Uba Sani na aiki. ƙauyuka da birni gwamna yana ta kwazo, ƙara ɗan marabam da ka kyala masu kushenka. Ku kara hakuri jama'a, Uba Sani na aiki.